Dauta de gada ne da floda la bola clantia. Sale go. Da floda bola cala dauta de giba. Wa shuki jannan dia. Shuki chana. Yo. Dauta de giba wa floda bola cala wa man yan lo. Ko da lam bo khai rồi. Da bo yu be na ke pa pi ra.